sannan a yi a kalubalance wani koko wata kamar ita nan koko shi na bai cancanci a mai registration ba, yana dogara ne akan wayan gaba bai. Watakila mai shi nan ba mutum gane ba ne, watakila mai shi nan bai kai 18 years ba, watakila mai shi nan akwai matsala cikin hankalin shi ne watakila ba mazaunin wurin ba ne. Akan wanga areas za a yi challenge ko kuwa a kalubalance wanda yake sun je register, amma dokan nan kuma na nuna hanyar da za a yi a bi. An ka challenging ka ana kafa na committee ne su yi bincike, su shiga cikin magana, su kawo shawararsu cewa mun yi bincike mun kare, amma da muka yi bincike muka kare wangan da an ka kalumbalance shi ko kalumbalance ta nan ta cancanci ko ya cancanci a yi mai registration. A cikin press statement na yi wani nasiya kaman idan an ka kalubalance wani inda ya fita cikin zango ko musulmi, shi ne samu hankuri ya bi kan tsarin da dokan nan ta yi mai ta gabatar. At the end of the day, in mai shi ne ya ba da tarihin shi da kyau, kai ba da dan kasa ba ne, kai kuma shi ka nuna kamar kai dan kasa ne, kai baka kai 18 years ba, kana da shaidan haihuwanka shi ko takardan haihuwanka, shi ka nuna ni garan da an ka haife ne, ko ka kawo iyayenka su za su yi su tabbatar cewa kai ka samu 18 years ko ba nan kake zama ba, kafanci shi ka kawo shaidu, shi ka kawo evidence da ke nuna kuma nan ne nike zama. In ka yanka ba da wanga evidence duka, at the end of the day a wurina committee nan ba su da wani hanyar da za su saya kan su hana ka, shi dai sun baka takardanka domin ka cancanci kai mai zango, kai musulmi, a baka wannan takarda bayan ai ma registration an kare. HAFIZ TV, unique every day.